ya ce ni ma in je in yi audition din nan, sai da ce to shikenan, sai na ni ma na je na attending na yi audition. Sai bayan sati 2 ma ko 3 ne sai suka kira ni, sai aka ce an kira ni ne daga Kano, za a fara wani shiri son zo Kano in zo same su. Wallahi mura ta neman ta dame ni. Wallahi haka ne kam. hanyar ta zo da matuƙar sauƙi domin wadansu za ka ji da akwai sarƙaƙiya a ciki sosai. Gaskiya ka. Kasancewar ka riga ka tsinci kanka a wajen tace wanda ya dace ya zama wani kaza a duk kaza ya zama kamar wanda ya zama kaza wani kashi ne wani shagun kamar yadda ka faɗa. Haka ne. Da ka je ya ake suka lankana maka suna wajen ko kuma a labarin da ya zo da wannan suna da yake da yawa za ka ga labarai ne su fito da labari wani lokacin sai ka ga an canza masu manta sunan ka domin yanzu da za mu ci gaba da cewa Mustapha wani ba zai san waye Mustapha ne. Wallahi. Yawwa to alhamdulillah, bayan na isa Kano na shiga Arewa24 sai na ga jarumai kowa a zaune, to na zo sabo sai na zauna aka gaggaisa kawai sai haka sai ana cewa shine Badaru, to a lokacin ni ko ban san ko ni ne Badarun ba. Da aka ce kai kamar ya dace, sai aka ce to aka babba mu script sai na ga su an rubuta Badaru a sama, aka ce za ku je ku karanta daga nan za a yi rehearsal daga nan da sati 1 za a fara aiki. To shikenan na zo na fara karanta Badaru har Badaru da shi yanzu Badaru kowa ya sani da Badaru. Ya kake ji aka kira ka da wannan suna na Badaru kasancewar ajin tantance shi? Na riga na saba da shi, da yake na riga kowa Badaru tun da fim ne, ina jin daɗi da yake an san na fim, amma na ji wanda ya kira ni da irin Mustapha